Assalamu alaikum. Dan baba. Tashi lafiya. Ya baban fa yana ciki. Bisa an yi rasuwa ba gwagwa ta nan baya ta mutu. Kwashi ta labari. To dan ban mashi ɗinka in je nan jana'izar in so in fito ka ga mai kaka ko jana'izar. Ya zan da kawo ka ga mai kace ni na yin karkalin ma ga ila. Ka ga mai fa. Zan ga ta. Ya ga mai kuma an yi mutuwan fa zan je. Zan ga mai. Wannan da duma to ko da ke ba ta ma kawai zan jira in zuwa ita. Kai, amma ran nan faɗa gidan Alhaji ɗan albarka ne. Ranar shi wasan ta zai shawo kan wanda yarinya fa. Kuma bari mu gwada sa'a mutum. Ranar shi matsalar babban gida irin wannan. Sai da bugu amma ba su ji ka ba. Amma da yaro a unguwar mana na ɗan tura matsalar city kenan. Baba? Ai baba, an wani lafiya. Sai kira dawo. Wani za ki rama ne? A'a ba wani za ki kira mun dan ba wajen ki na zo. Waje na kuma? Wallahi. Ni kifar kalmar baban nan ba san ta nake yi ba san ta nake ba ki dinga cire wannan kalmar baban nan ki dinga cire ta tunda ni yanzu ga miki da nan abin da hannan haka gidajen nan da nan ba duk gidaje na ne nan ma gidan ma ni na siyo da mahaifinki shi kuma kin ga kalmar baban kin ga ai ba kalmar ba ce wallahi da ba ta dai bar ku wurin ki wallahi zai samu gide ta kanmu dan ni kin san in kautar da mashin ko mota wani abu ne kujerun hajji nawa na kyauta nawa na bayar in mu irin mutane ne wanda ba lalle a ringa gane mu aka bar nan kan mu shi sa to ai baba ina da wanda nake so to ai ke san shi so wani abu yayin da kika amince ni wata ki mata nan hanya za ta zo kina wata ki tana nan hanya yanzu na ci ne ma bari zo a bashi ɗari dan autan gidana shi sa kawai kika na to a shi amma wata ki tana nan a yaji shi ne ce bari zo fara gabatar miki da kaina ba matsala ai mutum ba zai mutum ba ya haka ne babban yaro kaga wani mayin cafun da ma fa ya bashi ba irin bayan ƙaryan nan ne ya dauka ko mu ce kaga wani uban silo dan ƙarya ne yarinyar can fa yake so ya ƙarya da ita fa kawai ka gani na zuwa ai faka sai mu haɗe a joint kawai